cikin ƙasidar ku amsa da ƙarfi. Wanda yake son Rasulu bashi ba wahala, kai dai ka riƙe salatika dan ba illa. In dai har za ka yo salatin dan Allah, ka ya kaji ya ɗan uwa gara ɓatar Allah. In fa ka yo cal guda ɗaya dan Abdullah, take abun rabbu za ya yo goma jalla. Idan fa ka yo nazari kwakwalwa da kula, sai kaga kayo guda fa goma ga Abdullah. Sannan shi rabbana ya yo faɗari jalla. In kuma kayo ɗari dalili na farilla, shi kuma Allahu zai dubu dan Abdullah. Kai kuma mai san Rasulu ya ba wani Allah, sai ka cire zillimi na wahar da kasala, ka yo dubu dari barka gurin sarki Allah. Nan kuma Allahu zai saka ku cikin jannatu mu gane ya ƴan uwa mu kama salatin Rasulu ya kayyar anbiya. Mu amsa da ƙarfi ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Mu amsa da ƙarfi ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Allah kai na saka mai mulkin duniya, kun hikima da haske ka wanke mini zuciya. Dan darajar shugaba jagoran anbiya, shine manzo Rasulina angon Mariya. Ya wuce dukkan isa ma'aiki mai gaskiya, sai kai yarda anbiya. Mu amsa da ƙarfi ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Ƙaranin ka salati a gurin shugaba, Allahu ka sanya dukka ƴaƴayen jagama. Fadima na gaida ke azima ya ta'iba, har jikokin Rasulu sun zama a sahun gaba. Dukka sahabban Rasulu ba sa yin fargaba, sun yarje mai Rasulu sun bi shi da gaskiya. Annabi mai juriya, mu amsa da ƙarfi ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Na sunayen sahabuna na zano kuji, na gaida Abubakar da Umar gwarzo kuji, sannan ga Usman masoyin manzo kuji, sannan ga Ali mayaƙi tsoro baya ji. Na gaida sahabuna na annabi baki ɗaya, kun barge zuciya da ƙaunar ku a zuciya. Mu amsa da ƙarfi ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Kashe gunnar Rasulu masu halin gaskiya, sun rike sunnar Rasulu ba sa yin turjiya. Ta saka Tijjani jiyalin nan mai juriya, ka Usman Fodiyo a gaida mazajen jiya. Da in Barhama sun buta farkin shugaba, annabi mai juriya. Mu amsa da ƙarfi ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Dai roƙo rabbana ka bani dubin nazari, sannan Allah ka sa na kauce duk haɗari. Haɗarin yaban Rasulu ya manzo bashari, da faɗawa tarkon duk maƙiyi. Rabbana ka kare ni dan darajar shugaba ya kairil anbiya. Mu amsa da ƙarfi ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Shi fa salatin Rasulu na ji shi a zahiri, dan a gurin malamai na ji shi fa hasken gari. In dai har ka rike shi an saka a babbari, haske ne za ya zo ya kore duk haɗari. Dan uwa mu kama salati har ma zikiri, safa mu dace a ran kiyama ba shan wuya. Mu amsa da ƙarfi ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Shi fa salatin Rasulu haske ne sai kuji, aljanu mala'iku suna yi dan sai muji. Wanda yake kin salati ya zama majigi, in kai duba a zahiri ya ki ubangiji. Tunda tabaraka yayi salati gun annabin mu ya kairil anbiya. Mu amsa da ƙarfi ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Salati har ma yabo, domin rana ta alƙiyama da akwai rabo. Karbi ibadun mu rabbana domin
sha yabo, kadda mu kauce wa duka hanyar samun rabo, samu cikin jannatu mu huta domin rasulu jagoran anbiya. Amsa da ƙarfi mai ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Har zikirin Allahu shi ma ban bar shi ba, umarni ne na rabbu ni ba zan ƙi shi ba, sai mu ji tsoro na rabbu dan shi ne ci gaba. Kullum mai hailala ga sarkin na rabbana da yayi hasken duniya. Amsa da ƙarfi mai ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Istighfari ga rabbuna sarki Allah, indai har kayi kabu sunnar Abdullah, sau 70 ko 100 yake manzon Allah, kaji muzakkir mai yawan kwana sallah, dan haka mu ma ba za mu bar sunnar annabin mu ba manzon gaskiya. Amsa da ƙarfi mai ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Ya darajojin rasulini ne nan zan faɗo, ya zarce dukkanin halittu ni na faɗo, dan darajarsa akai wa dukka duniya ado, tsirara duka za mu je kiyama dan an faɗo, annabi shi za ya zo da alkyabba ga ado, ya yauce can dukkanin masoya baki ɗaya. Mu amsa da ƙarfi mai ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Shi ne Allah ya fara yi kafin kowa, shi haske ne na rabbu manzo ɗan baiwa, shi kuma hasken rasulu ke haske kowa, shi ne manzo da za ya yauce don kowa. In ka ba Allah da shi da manzo ɗan baiwa, annabi zai taimake ka ba kai ba shan wuya. Amsa da ƙarfi mai ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Annabi bai waiwaye yana tafiya fujiya, sawayen annabi a dutse bai buya, da ya take rairayi a nan ku yake buya, da kai imani da ɗa san ba ka shan wuya, Allah zai tayi ma alheri duniya ba kai ba shan wuya. Amsa da ƙarfi mai ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Ni awwal ya rasulu begen ban bar shi ba, zan ta kai ya rasulu manzo mai martaba, rabbu ka karo isa aminci bin shugaba, manzo na ya rasulu abba bun ta'iba, rabbu ka saka wa malami na tijjani shehu kewan bai mai yaban ma aiki mai gaskiya. Amsa da ƙarfi mai ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Ana sako ma da haina annabi dan na yaba, sanni inusa su fi lahi dan na yaba, na musafa mazzafir da mai jama'a na yaba, na gaida na annabi da shamsi din na yaba, sannan ga mai yabo abokai na gaisuwa nake muku baki ɗaya. Mu amsa da ƙarfi mai ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Kai muka zaɓa rasulu dan kai mai san mu ne, kai ɗan gata na rabbu kai kuma gatan mu ne, kai muka zaɓa rasulu haske gun rabbu ne, kai gudura ce ta rabbu kai mai ceton mu ne, kai kaga sarkin da baya boye girman ka ne, wanda yake san ilahu zai so manzon mu ne, kai zaɓaɓɓe kalifan Allah rabbu ne, dukkan aljanna ta yi kyau domin san ka ne, can wuta kan za a tura dukkan mai kinka ne, za ya shige can cikin ta babu fita haka ne, sakamakon makiyin ma'aiki mai gaskiya. Mu amsa da ƙarfi mai ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Mu amsa da ƙarfi mai ta salatin manzo, Allahumma salli ala sayyidil anbiya. Mu amsa